من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايعك يا أخوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Jalla wa'ala, wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa da gudanar da al'amuransa inda ya so ya ga dama, shine ya nufi mu haɗu da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Talata, wanda ya dace da 5 ga watan Jumada Tsani shekara 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kuma ita ce rana ta 18/19 ga wata na 12 shekara 2023 bayan miladiyar Annabi Isa. A wannan majalisi mai albarka, inda muka saba gabatar da darasi a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ar-Rahma International Islamic Center dake unguwar Jabi a birnin Abuja, muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Idan ƴan uwa basu manta ba, muna cikin tafsirin ayoyin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wancan darasin mun tsaya ƙarshen aya ta 14. Yau kuma in Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 15, faɗin Allah Ta'ala mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Kafin haka, wato akwai tambayoyi da aka turo, za mu fara da su kafin mu shiga cikin karatu insha Allah. Mai tambayar take cewa, bismillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ce na ji wani malami ya ce duk cikin mutum 1000 guda ɗaya ne zai shiga aljanna. Ina neman ƙarin bayani. Na'am. Wala'alla malamin yana ishara ne izuwa ga hadisin Abu Huraira, wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah jikansa da rahma, haka kuma Imam Muslim, Allah jikansa da rahma, shi ma ya fitar da shi a cikin littafinsa na Sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana yana ya tara sahabbai, yake cewa da su, idan Ubangiji Ta'ala ya tashi aljanna, Allah Ta'ala zai kira Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ce da shi, ya Adamu, tashi rabon wuta a cikin ƴaƴayenka, a cikin zuri'arka. Sai Annabi Adam ya tambayi Ubangiji mai girma ɗauka, ya ce, wa fi ayyukam, a cikin duk mutum nawa ne zan ware ƴan wuta, mutum nawa ne ƴan aljanna? Sai Ubangiji Ta'ala ya ce da shi, a cikin duk mutum 1000 ka ware mutum ɗaya shi ne ɗan aljanna, mutum 999 su ne ‘yan wuta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, sai hankalin kowa ya tashi, sai idanuwa suka yi zuru-zuru. Ko kai ma yanzu yana ji ka ji faɗuwar gaba, ko? A ce duk cikin mutum 1000 ɗaya ne zai shiga aljanna, ai kaga akwai tashin hankali. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, inna fikum ya'juj wa ma'juj. Ku sani cewa a cikin zuri'ar ɗan Adam akwai ya'juj wa ma'juj. To su ƙabila ce wacce suke masu yawa, kuma mutane ne waɗanda suke masu fasadi a ban ƙasa da saban Allah da kashe al'umma da kuma kafirci. Kamar yadda Allah Ta'ala yake faɗa a yayin da ke cikin suratul Kahfi, lokacin da Zulƙarnain ya je wannan gundumar garin da take mafaɗar rana, suka ce da shi, ya Zulƙarnain, inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ardi, fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. To saboda haka ya'juj wa ma'juj sune za a cire mutum, wato ainihin
999 a cikin su su shiga wuta a cikin mutane kuma daya shine dan aljanna wannan yana nuna yawan su ne wato sun ninninka musu yawa da yawa mai tarin yawa to da lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada haka fakabbara fakabbaru annabi sai ya kabbara sahabbai su ma suka yi kabbara ko dai ban ji kun yi kabbara ba to la Allah wannan hadisin shine abin da yaji malamin yayi bayani akai na'am assalamu alaikum wa rahmatullah Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana amin ya hayya qayyum amin don Allah malam ina roƙon ayi mana fadakarwa akan mutanen da suke dauko yan aiki masu raino a gida domin suna da muhimmiyar gudumawa wurin lalata tarbiyyar yara saboda da yawa ba su da tarbiyya sannan na biyu tace da kuma mutanen da suke kai yaran su gidan raino domin ba kowane gidan raino yake da tarbiyya irin na musulunci ba Allahu musta'an wannan abu ne wanda yake ko shakka babu na waqi'i da yake faruwa a cikin wannan al'umma musamman waɗanda Allah ya yi wa falala ta wadata daidai gurgudu domin ka ji ana cewa dauko mai renan yaro ko mai aiki ai sai inda ake da wadata amma inda ba a da wadata ai ana ta kokarin yanda za a cika ciki ne ma tukunna to Bahaushe yana cewa kowa sai rariya ya san za ta zubar da ruwa ta ba inda za a yi a ce kai ka taso kai karatu na addini da na zamani iyalin da kake aura ita ma ka aure ta saboda tana da waɗannan qualities din mana tana da wayewa a cikin addinin ta tana da kuma wayewa a cikin rayuwa sannan sai kuma a ce wanda za ta reni ƴaƴanka koma bayan ku ce to ya kake tsammanin za a samu tarbiya ita wanda za a dauko din ba a duba galleliya wacce tai karatun addini da na zamani a ce ita za ta zo ta kula da yara madam din gidan ma ba za ta yadda a dauko mata irin wannan sai ta ce kai wannan aiki ta zo yi ko kwacen miji saboda haka sai dai a je a samu wata burtuntuna wata bakauya wata jahila tifuk wata kazama wacce bata iya komai ba sai a dauko ta a ce wannan ita ce za ta kula da yara kuma tana zuwa za a dauki ragamar yaran gaba ɗaya a ban mata idan za a tafi unguwa ko za a yi tafiya ita ce dai tare da yaran idan matar gidan ba ta da lafiya ta kwanta a asibiti ita ce dai tare da yaran idan abinci ne ita ce cin yaran ita ce shan su ita ce kula da makwancin su ita ce kula da lafiyar su ita ce kula da wato ainihin tsaftar su ita uwa duk ta watsar da wannan ta aje wannan dauri din walla saboda wasu dalilai da ta kallafa ma kanta wanda Allah bai kallafa mata ba daga cikin dalilan wata tace ai aiki take yi saboda haka dalilai na aiki ya sa ba za ta iya bawa ƴaƴanta gudunmuwa ba sai dai ta bar su a hannun yar aiki ko kuma ya zamanto dalili ne na hutu jin dadi ya mata yawa saboda haka zaka ga wasu iyayen harkar ƴaƴan daban harkar su daban wata tana haihuwar yaro tun bai wuce wata biyu ba wata uku ya daina kwana a ɗakin ta ya koma kwana hannun nani ita take bashi abinci ita take bashi fida abincin sa nani ruwan shan sa nani makwancin sa nani pampers din sa nani baccin sa nani kukan sa da lallashin sa duk nani to ka ga mun taya za a yaro bai taso da nanan niyar kwakwalwa ba kaga dole yaro ya taso da nanan niyar kwakwalwa abinda annabi sallallahu alaihi wa sallama yace shine kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dukkaninku masu kiwo ne kuma kowannenku sai an tambaye shi akan abinda aka bashi kiwo sai annabi yayi magana filla filla dan mu gane mu fahimta yace war rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ahli baitihi shi uba mai kiwo ne kuma wallahi sai ubangiji ta'ala ya tambaye shi akan iyalan gidansa saboda haka idan ka bar danka a hannun yar reno ya taso da wata mummunar tarbiyya
saboda ita ma ba ta da tarbiyar balle ta bashi laraba suna cewa faqidu shay'in la yu'tihi wanda bashi da abu ai ba zai iya bayarwa ba saboda haka ubangiji ta'ala zaka yi bayani ainin gobe alkiyama domin haƙinka ne haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace wal mar'atu ra'iya wa hiya mas'ulatun an baiti zawjiha ita ma mace mai kiwo ce kuma sai an tambaye ta akan gidan mijinta gidan mijinta ya hada da dukiyar da take gidan mijin ya hada da ƴaƴan da ta haifa a gidan wannan mijin sai an tambaye ta akan wannan haƙin ya ta sauke shi kuma wani lokacin ba za ka ga abin ta kai ci ba wai waɗanda ake da'awar suna cikin musulunci ake daukowa ba wasu sai su ce maka sun yi tajriba sun gwada ƴaƴan musulman in sun zo ba sa samun abin da suke bukata saboda haka an kawo ta in an kawo ƴar musulmi daga ƙauye kazama ce ga su da ƙarya ga su da hada munafinci ga su da hada gulma ai ta kawo waɗannan hujjojin ga su da sata haka za su ringa ce maka saboda haka amma idan aka samu waɗanda ba musulmai ba to su sun fi ladabi sun fi kwantar da hankali sun fi kaza sun fi kaza na taba ganin irin wannan case din irin wannan ta taba faruwa a wani gida aka dauko wacce take ba musulma ba ita take kula da yara tsawon lokaci ita uwar ba ta bibiya saboda haka ranan nan tana zaune da yara kawai sai ta ga yara suna alamin bauta ta coci da zagaye cross ce menene wannan yace ai nani ce ta koya mana addu'a nani ce ta koya musu addu'a da za su yi bacci in sun tashi daga bacci ga abin da ake yi wala Allah wannan uwar da zaka zo ka ce mata wace addu'a ake yi an tashi daga bacci a musulunci bata sani ba wace ake in za ka kwanta bacci bata sani ba ya ake azkaru sabahi wal masa'i duk bata da wannan labarin bata san ma ya ake yin su ba to kaga wannan tasgaro ne zai wahala kai mai sallar nan ka dan ringa kasa da muryar ka zai wahala su kuma kaga sun dauki musulma sun kai ta gidansu sun ce ta za ta raina musu yaro zai wahala a samu wannan ba sa dauka dan gudun tsoron kada su musuluntar da su amma mu sakacin mu ya sa har waɗanda ba musulmai ba ma muke dauka mu kai haka ka kalli irin yanda tsarin yanda muke dora ƴaƴayen mu akan tsari na duniya tsantsa ba tsari na Allah ba yaro tun yana shekara 1 da wata 5 wata 8 za a dauke shi a kai shi playgroup playgroup din nan fa ba ta salati ake koya masa ba tasbihi ba ba tahmidi ba ba takbiri ba ba tahlili ba wasu waƙoƙi ne ake koya masa na duniyanci da wannan zai fara gina zuciyarsa da wannan zai fara gina kwakwalwarsa da sunan ya inganta turanci mu kalli irin kudin da muke kashe ma ƴaƴan mu tun suna nursery school zuwa secondary school har zuwa nursery school primary school zuwa secondary school har zuwa jami'a ba dan komai ba dan su samu ilimin da za su inganta rayuwarsu to sai kuma mu koma mu ga wace irin gudunmuwa muke ba su wajen samun ilimin da za su kuma inganta addinin su da lahirarsu sai kaga abin shine koma baya daidai da time din shine mafi karancin lokaci da ake bayarwa yaro zai tashi karfe 6 na safe kwakwalwarsa tana fresh ya tafi modern schools daga garane kun litinin zuwa ranar juma'a baya dawowa daga makaranta sai karfe 4 na yamma saboda ya tashi karfe 2 kuma ya zauna lesson 2 hours wanda zarar kuma ya dawo gida yanzu lokaci ne ne ya wanka ya ci abinci ya huta ya assignment ya kalli TV ya yi bacci masu dan kokari a ciki su ne waɗanda suke iya dan dauko wani dan matashin ustazu ya zo gida ya zauna yana da sunan koyawa yaran karatun alqur'ani da dan karatutukan hadisi haka shi ma in an zo an tarigima kenan da malamin yaran su ta tsalle suna fituma yana daka musu tsawa Hajiya ta leko ta ce ya karamu kallawa yaran nan fa ba musu tsawa ya zaka ringa yana tsawa
ko sai ya zo ya zauna zai fara karantar da karatu din sai ya leko ya ce dan Allah kai hakuri za a tafi shopping gobe ka dawo wannan yana faruwa wannan yana faruwa ko ya zo ya kashe wata yana zuwa albashin makarantar can da yake zuwa ta koyon karatun zamani bai yanke ba amma albashin malamin islamiyar sa shi wannan da tsatsa ne yankakke ne wadanda suke da dan kokari sune wadanda suke kai ƴaƴan su weekend islamiya wanda ake kai ƴaƴa asabar da lahadi a dan kai su islamiya haka shi ma zai wahala kaga an yi term guda ba a ka maka uzuri ba cewar ai wannan weekend din ba su samu damar zuwa ba ko driver baya nan ko ya je layin mai ko wannan satin service din mota ne saboda haka ita islamiya ta yi hakuri a je service din mota don gudun kada a bata lokaci na zuwa makaranta ranar Monday wannan kuma duk al'ummar musulmi ne suke wannan kuma abin da suka kasa ganewa shine wallahi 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 kun jiran tsuwar dan musulmi duk duniya babu ilimi mai arha irin ilimin boko akan hanya ake samun sa duk mai karshen bokon turanci ne da kai da zaka zo ka ce I am coming da wanda zai zo ya ce I dey come duk ba kun yi turanci ba kuma duk ba an gane ku ba duk ba kun yi turanci kuma duk an gane duk lokacin da ƴaƴan ku suka samu karatun addini musamman Allah ya musu baiwa suka samu Qur'ani ya tsaya a kwakwalwar su to wallahi turanci abu ne mai sauki sai ka je ka samu yaron da yake nursery school primary secondary duk ta masu kudi an gama narka masa dukiya amma sai ka zo ka samu alaran man da public school yayi primary ya zo ya secondary yewa egg da neko a shigo jami'a a gwada ka je kaga suwaye suke cin medicine suwa suke zama first class and engineering wannan harkar ta IT information technology da abubuwa na innovations na bangaren technology kirkire da ake yi kaje kaga suwaye suke zamantowa na daya ga sheda nan a dama na in yana karanta alqur'ani kai ka ce a gidan malam su dai sai taso a Saudiya kuma injiniya ne ba kai saka koya masa turanci ba ya iya rubutu da dama ya iya rubutu da hagu kuma gashi limami gashi kuma majabaki yayi haurshe hausa yayi kalun duka sunan da yawa saboda haka bata lokaci ne wannan kayi kokari ka gina ƴaƴanka su tashi very flexible sun san addinin su sun san rayuwar su ba irin takeicin da ba za su yaye maka ba yanzu da Allah zan tambaye kowa na uba ne baya so yau a ce dan sa ya zamanto irin professor Isa Alfantami kowa yana so da Allah baya burge ka wani uba ne baya so a ce dan sa ya taso shine irin su Dr. Bashir Ali Umar limamin masallacin Al-Furqan a Kano me zaka layince masa turancin ko kuma addinin ba abin da zaka layince masa saboda haka kar ku yadda ku mai da addinin ku baya wallahi albarkar rayuwa tana cikin addinin nan wallahi nasarar rayuwa tana cikin fahimtar addini kuma wani abu da ku kasa ganewa wallahi duk mutumin da bai fahimci addini ba shi da alaka da addini wallahi mugun ba gidaje ne cikakken dan birni na bugawa a jarida na gani na fada mai samun kwanciyar hankali da rayuwa kyakkyawa shine wanda ya fahimci addini shine wanda yake da alaka da addini shine komai nasa zai burge ka baka isa ka koya masa shiga ba baka isa ka koya masa tafiya ba baka koya masa nutsuwa ba kuma in an zo labari ya baka labarin duniya ya baka labarin lahira wannan shine Allah ta'ala ka ganar da mu arama duk sun sa mun cinye darasin anan wanda yake shi ma nan darasi ne mai zaman kansa ko na'am billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim mathalul jannat
التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Wannan aya tana da alaka da ayar da mun karanta a baya, inda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa inna Allah yudkhilul ladhina amanu wa amilu salihati jannatin, lallai Ubangiji ta'ala zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari aljannatai, lambuna na jin daɗi. To kamar mai tambaya zai tambaya ce menene suffar wannan aljannar, menene irin rayuwar da za a yi a cikin wannan aljannar. To shine sai Ubangiji ta'ala a wannan aya yake cewa mathalul jannati allati wa'idal muttaqun, wato suffar wannan aljanna wadda aka yi alkawarinta ga waɗanda suke kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. A nan wajen Allah ta'ala ya ce allati wa'idal muttaqun, sai ya kawo fi'il wato ainihin kalmar alwa'ad din da siga ta fi'ili wanda yake bina'a mabniyul lil majhul, ya kashi bina'an alal jahala, wato ya ce wa'idal muttaqun wadda aka yi alkawarinta. Bai bayyana wane ne wanda ya yi alkawarin ba, amma ayoyi da dama Ubangiji mai girma ɗaukaka ya bayyana cewa shi ya ɗauki gabarar wannan alkawarin, wanda Allah ta'ala yake cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari zai ba su aljannatai. Lafazin almuttaquna ismi ne daga kalmar attaqwa. Attaqwa shine akhdhul wiqaya, wato dan adam ya dauki duk abin da zai bashi kariya ga barin saban Ubangiji mai girma ɗaukaka, ya kuma dauki gabara duk abin da zai isar da shi zuwa ga kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. To ita wannan taqwa din ita ce abin da za ta zame ma dan adam guzurin rayuwa a duniya, kuma ita ce guzurin rayuwarsa a kabari, kuma ita ce guzurin rayuwarsa a lahira. An samu athar daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wata rana ya shiga cikin wata makabarta ziyara, sai yake tambayar ƴan makabartar, yake cewa da su ya ahlal qubur, ya ku waɗanda suke zaune a cikin wannan makabarta, mal khabaru indakum, ku bani labarin me yake faruwa a cikin kaburburanku. Ba za su iya bashi amsa ba, sai ce innal khabara indana, in ku ba za ku iya magana ba to ku jira ku ji labarin da zazo muku da shi, labarin da yake faruwa a wajenmu mu da muke raye, anna amwalakum qad qusimat, dukiyoyinku da kuka mutu kuka bari, dukiyoyinku da kuka tara kuka yi ta kokarwa tarawa, qad qusimat, yanzu an raba gadanta, yau da za a ce za ku dawo duniya to da yanzu za ku yi kokawa da magadanku, ko su kai ku gaban alkali ko su kai ku gaban malami a yi musu hukunci, kudin naku ne ko nasu. Wa anna azwajakum qad zuwijat, matayenku da kuka aura a duniya kuka tafi kuka basu to yanzu sun gama ta kaba da an aure su, yau da za ka da duniya ka ga matarka kai mata magana sai ta ce malam me haka ni fa matar aure ce ba matarka bace ba. Wa anna buyutakum qad sukkinat, haka gidajenku da kuka gina kuke jin daɗi kuke miƙe ƙafa a ciki to yau fa sun zamanto ba naku ba, wasu tuni sun je sun kame gidajen sun zauna a ciki, da Allah zai ba ku lokaci ku dawo duniya ku zo ku ce za ku shiga wannan gidan to da mai gadi ya dakatar da ku ya ce malam koma ba gidanka ba ne ba. Fa baka Ali radiyallahu anhu fa qal, sai na Ali ya fashe da kuka ya budi baki ya ce wallahi law istata'u ay yujibu, wallahi da ƴan kabarburan nan za su samu damar da za su bani amsa da na tambaye su na ce mal khabaru indakum, laqalu, da kaji sun budi baki sun ce inna wajadna anna khayra adh-dhadi taqwa, wallahi da muka je lahira
sai muka samu mafi alkhairun guzuri da bawa zai je da shi lahira shine kiyaye dokokin ubangiji mai girma daukaka da jin tsoron sa to ita aljanna Allah ta'ala ya tanade ta ne ga waɗanda suke kiyaye dokokin Allah ga waɗanda wato ainihin suke bin ubangiji mai girma daukaka suke jin tsoron sa shi isa ayoyi da dama ubangiji ta'ala yake cewa an yi alƙawarin ta ko an tanade ta ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah ayat da ke cikin suratul baqara haka ubangiji mai girma dauka yace uiddatil muttaqin an tanada aljanna ko an yi alƙawarin ta ga waɗanda suke kiyaye dokokin ubangiji mai girma daukaka a gaba Allah ta'ala yace fiha anharun min ma'in a cikin aljanna akwai wato manyan manyan ƙoramu min ma'in waɗanda ƙoramu ne da suka kunshi ruwa ghairi asinin wanda ruwa ne wanda yake ba wanda yake mai doyi ba wato ruwa ne wanda yake tatacce shaƙen sa bai canja ba shine ghairu asinin ay lam yataghayyar ra'ihatahu wato ruwan da ra'ihar sa shaƙen sa bai canja ba wannan haka aka samu daga Abdullahi ibn Abbas a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama haka al-Imam Hasan al-Basri haka Qatada ibn Adi Di'ama as-Sadusi dukkanin su suka ce abin da yake nufi shine wato wanda shaƙen sa bai canja ba haka Imam Dhahhak da Ata'ul Khurasani suka ce wato abin da ake nufi da ghairu asinin shine ruwan da baya dori domin Larabawa sun kasance suna cewa asanal ma idza taghayyara rihahu wato za su ce asanal ma wato ruwa yayi asan idza taghayyara rihahu idan shaƙen sa ya canja in kai shi baka ka kai shi hancin sa ka kaji yana yin wani shaƙe na daban mai doyi to wannan shine asanal ba to wannan da yake nuna cewa ruwa ne tatacce lafiyayyen ruwa mai gardi mai dadi wanda idan ka sha shi sai dai ya ƙara maka lafiya ba maganar a ce za ka yi typhoid ko kuma malaria a karama kalla an maka magana ka zauna ka ji maganar da aka yi ba Qur'ani muke karanta ka zo gaban Al-Qur'ani kana wannan zama wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu haka kuma akwai ƙoramu wanda suke na nono ne lam yataghayyar ta'amuhu wanda ɗanɗanan sa bai canja ba ma'ana bai yi tsami ba in aka aje nono ya kwana da kwanaki sai ya buga ya tsami to amma wannan nonon na aljanna nono ne wanda yake mai gardi ga madararsa su'u-su'u a sama saboda haka in ka ɗanɗana shi sai dai ka ji ƙanshinsa da gardinsa amma bai canja ba bai yi tsami ba kuma sannan ba a yi masa mis ba ba a lalata shi ka san yanzu ana yin abubuwa waɗanda suke ba su dace ba sai a ɗauki kwalaba da nono irin wannan garin kwalaba da nono ban san me kuke ce masa ba mu dai a tatacciyar Hausa ta Kano garin kwalaba ake cewa ban san me kuke cewa ba ina zage-zage kaje yan zazza wai kuka kuka ai miya ake da ita dama ina sanan ina so in je me ba zage zai ce lam yataghay sai a dama sai a yi mix da shi saboda ha'inci to shi nonon aljanna tataccen nono ne wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin sannan kuma akwai ƙoramu waɗanda suke na giya wacce take ƙara jin daɗi ga waɗanda suka sha ta sabanin giyar duniya ita giyar duniya zaka same ta sakratun ce lisharibin wato tana sanya maye ne ga waɗanda suka sha ta amma ita giyar lahira wato ainihin ladhatun lisharibin ce saboda haka na farko a ido idan ka ganta malamai suka ce hasanatul manzir idan ka ganta tana da kyan gani a ido wa ta'am haka kuma in ka ɗanɗana ta daɗi gare ta akan harshe ba irin ta duniya ba wacce take ba ta da da'i warra'iha haka kuma idan kana shaƙanta haka zaka ji ta da wato ainihin ƙanshi mai daɗi kamar yadda ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi ta wasafa giyar aljanna a ayoyi da dama na alƙur'ani a cikin suratul safat inda za mu zo Allah ta'ala ya ce lafiha ghaulun wa lahum anha yunzafun haka a cikin suratul waqi'a ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce la yusadda'una anha wa la yunzafun haka a cikin suratul safat a wani wajen ubangiji ta'ala ya ce faraƙalce giyar aljanna bayda'a ladhatun lisharibin
a cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi idan mazaje suka shata ba za ta cutar da jikin su ba ba za ta sa yasu maye ba ubangiji mai girma daukaka yayi musu bishara anan wajen za su samu giya a gidan aljanna saboda ita giya wata abace wadda ta zamanto ta kama jahiliyar larabawa a wancan lokacin saboda haka ba sa iya rayuwa sai da ita shi yasa ma lokacin da ubangiji bai girma daukaka ya tashi haramta giya zaka ga sai da yabi matakai matakai mabambanta wajen haramta giya saboda addiction din da aka samu da ita mataki na farko ubangiji mai girma daukaka ya ambace ta da siffar da take babu yabo babu fallasa yake cewa wato ainihin daga cikin dan wato ƴaƴan itatuwar dabino da inububbuka kuna samun arziki daga cikin su kuma kuna samun kayan mame wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana wannan aya tana sauka tunda sabbin annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani kotsi na alqur'ani so suke sai sun bu kokkofi sun gane ma'anar sa Allah ta'ala ya ce tattakhizuna minhu sakaran kuna rikar abun maye a ciki wa rizqan hasana kuma kuna samun kyakkyawan arziki da waɗannan ƴaƴan itatuwa na dabino da inabi sai na Umar dan Khattab yace wannan aya tana sauka sai naji a raina cewa kai duk yanda akai giya fa Allah baya santa domin da ya tashi magana akan kasuwancin dabino da inabi a sai da dabino yana kwallansa a sai da inabi yana bishiyarsa Allah ya kira wannan abin da suna rizqan hasana amma ita kuma giyar beta ba bai kushe ta ba yace to tunda ba a kushe ta ba ba a yabe ta da an yabe ta ne to wannan sai ya nuna cewar lallai tana da wani amfani to amma tunda ba a yabe ta ba to akwai alamar tuhuma akan ta sai na Umar yace daga lokacin sai na ringa addu'a ina roƙon ubangiji mai girma daukaka ina cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya Allah yi mana bayanin da zai gamsar da mu cikin al'amarin giya shin ya halatta a ci gaba da shan ta ko bai halatta a ci gaba da shan ta ba har aka zo mataki na biyu shine matakin takaita shanta da hana shanta idan wato ainihin lokacin sallah yayi ubangiji mai girma daukaka yake cewa ya allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu ayat dake cikin suratul nisa ubangiji ta'ala yace ya ku wadanda suka yi imani la taqrabu salata wa antum sukara kada ku kusanci sallah kuna cikin maye to daga lokacin sai aka fara takaita shan giya haka ake rehabilitation ina yan drugs suke ku zo ku je inda alqur'ani yake bi mataki mataki wajen daƙila shaye-shaye a cikin al'umma la taqrabu salata wa antum sukara kada ku kusanci sallah kuna cikin maye yanzu alƙawarin da za ku yi wa Allah kenan kaga wanda yake shan giya awa 24 to yanzu akalla an rage masa awa 18 ba zai sha giya ba domin daga sallar asubahi idan ya sha ba za ta sike shi ba har kusan sallar azhar saboda haka sai ya ga cewa kai ya je ya sha ta kisakin sa har sallar azhar to tsaya hakura da ita daga sallar azhar ko dama ya san in sha ba za ta sike shi ba la'asar za ta shiga daga la'asar ya san idan ya sha ba za ta sike shi ba magariba za ta shiga to balle kuma magariba da isha dama ya da kanwane dan juma ne da dan jummai saboda haka in ya sha ya san ba magana ta sike shi sannan da daddare in zai sha sai kaga mutun yana dawurwura yana tunanin cewar idan fa na sha karshen ta bacci ya dauke ni in makara sallar asuba in hakura da ita mana daga nan wasu sai suka tsananta suka haramta ma kansu shan giya wasu kuma suka ce a tunta ba a hana shan giyan nan ba ba za mu daina sha ba sai na Umar da ya ci gaba da addu'a yace Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan Allah kai mana bayanin da zai warkar da kirazan mu ya gamsar da mu cikin al'amarin giyan nan kai daga nan rigima ta ci gaba da tattauna ta ci gaba da faruwa tsakanin musulmi wasu ce haramun ce wasu ce halacce har sai da aka zo aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama wai menene hukuncin shan giya ubangiji ta'ala ya saukar da ayat dake cikin suratul baqara wa yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima yace ka gaya musu ya ma'aikin Allah fihi ma ithmun kabir a cikin giya da dan kwado a ciki akwai zunubi mai girma wa manafi'u lin nas amma fa wasu suna ganin akwai amfani a ciki
wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin da ke ciki ya fi girma fiye da amfanin da ke ciki. Daga nan sai aka samu two parties. Wasu suka ce mu mun dauki bangaren zunubin mun hakura, tunda akwai zunubi a ciki duk abin da yake da zunubi ba za mu yi shi ba. Wasu kuma suka ce a a, tunda dai ba a ce haramun bace ba, to mun daufi wa manafi'ul linnas din. Mu dai muna dan bangaren amfani din. Saboda haka akwai abubuwan da za ka ga a shari'a haramun ne mu'amala da su, amma sai mutun ya zo ya ringa maka tambaya wai to yaya zai yi wajen mu'amalanta su. Yanzu misali giya da muke magana akai, ko tabar wiwi da ake magana akai, sai mutun ya zo ya ce maka ai akan amfani da giyan nan wajen yin wasu magunguna, ko akan yi amfani da tabar wiwi ko giya. Akwai mata da take tambaya ta, take cewa malam akan yi amfani da ruwan giyan nan a zuba shi a cikin man kitso, ba kuma na faɗa ba, ki ji tsoron Allah kake je ke ma wai yana ƙara gashi, yaya za a iya amfani da wannan, ko ba za a iya amfani ba. Kaga yanzu ita tana kallon bangaren amfanin ne. To amma Ubangiji mai girma dauka ai sai da yace wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, kafin ma faka je kan ayar da Allah ya haramta gaba ɗaya kenan. Ko kuma a ce maka a yanzu ga binciken masana ya gano cewa amfani da tabar wiwi yana da wani amfani, yana rage hawan jini, yana da kaza, yana da kaza, amma inda zaka gane tufka da warwar da ke ciki, duk aka gama bayanin sai aka ce amma fa sai dai ka je wajen likita ya baka shawarwarin yanda zaka yi amfani da tabar wiwi, ba wai ka je ka kulla ta ka buga mata wuta ka sha hayakin ta ba, dan wannan kashe hunhu yake yi. Kaga idan ka hada gaba ɗaya wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sannan idan aka ce khamr, abu ne kalma ce wacce take jamida mai fadin gaske, ba wai ta kunshi iya ruwan giya bane kadai, a duk abin da idan aka sashi za a yi caji, za a yi maye, wannan sunansa khamr. Da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce kullu muskhirin khamrun, duk abin da za a sashi a yi maye to giya ne. Kaga giyan mai suna giya ta shiga, burkutu ta shiga, wiwi ta shiga, shisha ta shiga, duk wani abu wanda yake bugarwa, hadin kenkeso ya shiga, diyaza ta shiga, pakalin, banalin, da duk wanda zai sha shi danya maye, duk sun shiga ciki. Kullu muskhirin ne, duk sun shiga, duk abin da zaka sha ya bugar da kai. Sholi, sholusho ta shiga, suku daim ta shiga, duk waɗannan sun shiga ciki. Taba, sigari ta shiga. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. To daga nan ne sai Ubangiji mai girma ɗaukaka, bayan Sayyidina Umar ya ci gaba da addu'a, sai Allah Ta'ala ya saukar da hukunci na ƙarshe akan giya. Yace ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. الله يقول زاكو دينا معاملة دسو كوبا زاكو دينا با صحابي سوكا چه انتهينا انتهينا من دينا من دينا. تو نامنا ونن بياني ني أبا دي دو ممو غانا چه ور جياد أكا أمبتا أجدن الجنة badil ce na abin da mutane suka saba da shi a duniya. Larabawa a wannan lokacin sun zaba, sun samu addiction da ita, sai Ubangiji Ta'ala ya musu alƙawarin in suka haramta ma kansu ta duniya, to in sun je lahira Allah zai ba su, amma ba irin wannan kazama ta duniya ba. Kuma wata ka'ida da za mu fahimta shi ne, Alƙur'ani ya gaya mana cewar duk abin da 'yan aljanna suke bukata a gidan aljanna Allah zai ba su. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. To ma tashtahi anfusukum din nan shine duk abin da zai zamanto bai cutar da kai ba. Yasa ko giya da Allah Ta'ala ya tashi ambatata a gidan aljanna bai batta kade, ya ce wa anharun min khamrin ba, sai da ya bayani, ya warware bayani, ya ce ladhatul lisharibin. Kaga akasin ta duniya sakaratul lisharibin.
sannan da Allah ya saukar da aya ta karshe da take haramta shan giya gaba ɗaya sahabbai mummunai sai suka yi imani suka ce intahaina mun daina sha suka tsane ta gaba ɗaya to wannan ko ba zai baka kofar ka zo ka ce yau kai kana sha'awar wani kayan maye ba dan naji wani yana gaya wa dalibansa cewa wai shi yana sha'awar kayan maye yana son shi ba abin da yake burge shi sai wiwi saboda haka da ya shiga aljanna abu na farko da zai fara sa aka masa wiwi nace baka mora aljanna ba duk irin ni'imar da take gidan aljanna ka rasa abin da zaka fara ta da wuta da ita sai wiwi kowa ya gaya maka akwai wiwi aljanna in ma wiwin ce kai yanzu ta duniyar da take burge ka mummunar ce mai cutarwa ce take burge ka waye baka labarin da a jinta aljanna kaga wannan kuskure ne kai tsaye indirectly kana so ka nuna kana sha'awar abin da yake haramun ne in wani lokacin mukan yi wasu abubuwa da sunan mu burge mutane ko kuma mu yi wasu abubuwa da sunan a mu fito comedy ko a yada mu a status ko ayi waye da shauran su wallahi mu ji tsoron Allah wannan harkar amana ce ilimi amana ce malami tarbiya yake bayarwa a cikin al'umma nutsuwa yake sanyawa al'umma amma ba burin malami bane ba yazo ya maida majalisin sa ya zamanto kai wani waje na ihu da hauragiya da kaza me bambanci sa da gidan kallon kwallo in dai har zaka damu da cewa majalisin ka kullun sai an yi ihu an yi hayaniya an yi dariya an yi kaza majalisi siffarsa wuri ne na samar da nutsuwa wuri ne na bayar da tarbiya ba wuri ne na me na koyar da dariya da comedy ba falyadhaku qalilan walyabku kathiran tabi'atul mu'mini ita shi dariya sa takaitacciya ce wuri ne na koyar da tarbiya da nutsuwa saboda haka mu daina kawo wasu abubuwa waɗanda kawai mun yi su ne don mu burge ko don mu zahara kanmu a cikin al'umma mu tsaya mi abin nan da ikhlasi mu tsaya mi abin nan da gaskiya kuma abin da babu shi kada mu jijjiƙo shi mu kawo shi iftigha alfitnati wa iftigha ta'wilihi Allah ta'ala ka kare mu a gaba ubangiji ta'ala ya ce wa anharun bin asalis musaffa haka kuma akwai ƙoramu waɗanda suke na zuma wacce take tatacciyar zuma wadda aka fito da ita kai tsaye daga cikin shi ƙudan zuma ɗin ba irin zuma duniya da ba ka da tabbas a kanta ba wata an sa mata ƙaro wata an ƙara mata sukari wata kuma itaciyar da ta ci ba itaciyar da za ta ba da lafiya ba ce wanda ya kamata wata kuma bata samu itace masu yawa ba yan takaitattun itatuwa ta ce amma ita kudan zuman aljanna yana yawo ne cikin aljanna yana shawagi yana cin daga cikin itace da ƴaƴan ganye na aljanna saboda haka idan ya tashi ya fitar da wannan ruwan zuman sai ka ganshi musaffa fariqal safiyun tatacce wanda yake abin ban sha'awa wannan ko ya dandanansa yake yi fata Allah ya kai mu aljanna zaka kurbi dadi hadisi yazo a cikin musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal Allah ya kara masa Allah ya ji kansa da rahma daga ruwayar Abdullah ibn Amr ibn As Allah ya kara masa yadda yake cewa naji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa fil jannati bahrul laban a gidan aljanna akwai kogo na nono akwai kogi na nono ba kogo ba kogin nono wa bahrul ma a gidan aljanna akwai kogin ruwa wa bahrul asal a gidan aljanna akwai kogin zuma wa bahrul khamr a gidan aljanna akwai kogi na giya summa tanshaqqaqu al-anharu minha ba'd sannan daga nan ne wannan kogin sai tunkudo waɗannan abubuwa din sai kaga ƙoramun aljanna sun karba su kuma sai su fitar da shi a idanuwar ruwan aljanna sai mutane su iba sai su sha a haka hadisi yazo a cikin sahih muslim annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaus duk wanda zai roki ubangiji mai girma daukaka aljanna to ya roki Allah ya bashi aljannal firdaus manzala sallallahu alaihi wasallama yace fa innahu awsatul janna wa a'al janna aljannar firdaus ita ce tsakatsakin aljanna wa a'al aljanna sannan ita ce mafi kololuwar darajar aljanna
ita ce mafi girma a gidan aljanna wa minhu tufajjiru anharul janna daga cikin wato aljannar firdausi duk wata korama da kake gani take fitowa saboda haka waɗanda ba sa cikin aljannar firdausi sai ɗan firdausi sun sha sun yi tatal sannan yake gangarwa zuwa gare su wa fawqahu arshur rahman a saman aljannar firdausi anan al'arshin ubangiji mai rahama yake shi sa wasu da dama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya musu bishara da aljanna sai da ya ga musu cewa firdausi suka samu akwai ummul harith wata mata ce tana da danta guda ɗaya tilo sunansa al harith aka je da shi yakin uhud annabi sallallahu alaihi wasallama yana shirya sahun yaki ba a fara yaki ba kawai sai wata wani mashi ya aka ga ya taso daga sama daga ina yazo kawai zo ya cike shi ya fadi ya mutu kaga da ana cikin gumurzun yaki ne ya fadi ya mutu to ta san cewa danta yayi shahada automatically da aka da daga yaki aka bata labarin mutuwar danta sai ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama tana kuka tana tambaye sa ya rasulullah aina ibni ya ma'aikin Allah ina makoman dana in kana fil jannati sabartu in makomar sa yana aljanna ne sai in je in yi hakuri wa illa in ku ba aljanna zai shiga ba tunda ba a yaki aka kashe shi mubasharatan ba ijtahadtuhu fil buka yace sai in je in kulla kaina a daki in ta kuka ni ma sai na mutu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle ta yace da ita ya ummul harith ya ke maman harithu innaha jinanun fil janna ki sani cewa akwai aljannatai da yawa a cikin aljanna aljanna ba guda ɗaya bace ba jinan ne yace wa amma ibnuki danki kuma da kike tambayar ina makomarsa faqad asaba firdausil a'la min aljanna shi kamar nan dan aljannar firdausi ne sai ki je ki kwantar da hankalinki to kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata munshinin din cewa danta zai samu aljanna ba dan komai ba saboda ta san cewa shi dan first class ne Allah ka ba mu aljannar firdausi a gaba ubangiji mai girma dauka ya ce walahum fiha min kulli thamarat wato dukkanin wani nau'i na athamarat dan itace suna da shi a gidan aljanna din kamar yadda ubangiji mai girma dauka yake fada ayoyi daban-daban a cikin alqur'ani daga cikin irin ayar a cikin akwai ayat dake cikin suratul rahman ubangiji ta'ala yake cewa fihi ma min kulli fakihatin zawjan dukkanin wani nau'i na fakiha na dan itace yan aljanna suna da shi a gaba kuma ubangiji ta'ala yake cewa maghfiratun min rabbihim tare da duk wannan ni'imar da ubangiji ta'ala ya tanadar musu a cikin aljanna to akwai kuma abin da yafi wannan ni'imar shine gafarar Allah da kuma yardar ubangiji mai girma daukaka hisa hadisi yazo a cikin musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal ruwayar Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace idan ubangiji ta'ala ya sanya ɗan aljanna a gidan aljanna bayan an gama hisabi an rufe kofar aljanna sai Allah ta'ala ya kalli ɗan aljanna yace da su ya ahlal janna ya ku ɗan aljanna mu kuma in Allah yadda mu budo waki mu ce labbaika wa sa'adaika ya rabbana mun amsa kiranka ya ubangijin mu Ubangiji ta'ala ya ce har rabitum shin kun yadda da wannan matsayin da kuka tsinci kanku a ciki ko akwai wani abu da kuke bukata kare sai ɗan aljanna mu kenan insha Allah sai mu ce wa malana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'di ahadan min khalqik ya baza ma mu yadda ba bayan ka ba mu irin abin da baka bawa daiwa daga cikin halittarka ba ya Allah ai ko mun yadda sai ubangiji mai girma dauka ya ce to kuna so in ba ku abin da yafi wannan dadin da kuke ciki kuna so in ba ku abin da yafi wannan dadin da kuke ciki sai ɗan aljanna su ce yanzu akwai wannan akwai abin da ya kai wannan matsayin yafi wannan matsayin namu din dadi sai ubangiji ta'ala ya ce uhilla alaikum ridwani fala askhatu alaikum abada daga yau na halatta muku yadda ta na yadda da ku bazan taɓa fushi da ku ba har abada kikenan an samu certificate din sheke aya anan ne za a yi sharholiya iya sharholiya ba wani burki babu halak babu haram ba mai taka maka burki duk abin da zaka yi kana cikin yaddar ubangiji mai girma daukaka Allah ba zai fushi da kai ba har abada wani hadisin
annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewar abin da yafi aljanna dadi wato wannan hadisi da makaranta yana fassara fadin ubangiji mai girma daukaka ayat dake cikin suratu tauba wa ridwanu minallahi akbar wato yadda daga wajen ubangiji mai girma daukaka tafi girman ni'imar aljanna wani hadisin kuma ubangiji mai girma daukaka annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewar abin da yafi aljanna dadi shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala kisa ake ta cewa kai aiki saboda Allah Allah yake yabon masu yin aiki da ikhlasi yana cewa suna yin iftigha'a wajhillah wato dan neman yadda su ga fuskar ubangiji mai girma daukaka to a lokacin da ƴan aljanna suka shiga gidan aljanna Allah zai ce kuna so ku ga abin da yafi wannan dadi su ce menene yafi wannan dadi sai ubangiji mai girma daukaka sai yayi hijabi kowa sai ya ganshi wannan ni'imar da dan adam zai ji a cikin ransa tafi komai dadi a duniya shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yace iqra'u in shi'tum wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nazira ga hadisin da yazo cikin sahih muslim hadisun jarir ibn abdullah al-bajali da ubangiji ta'ala yace lil ladhina ahsanul husna wa ziyada duk wanda suka yi kyakkyawan aiki a duniya Allah zai ba su al-husna ita ce aljanna wa ziyada kuma Allah zai kara musu Jarir ibn Abdullah al-Bajali yace ya ma'aikin Allah mun san al-husna hiyal janna wa ma ziyada menene karin da za a yi mana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ama innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yatihi yace shine za ku ga ubangijinku mai girma daukaka ainin gobe alkiyama kamar yanda kuke ganin wata a daren 13 14 15 ba tare da kun yi turereniya wajen ganin sa ba manzo Allah yace iqra'u in shi'tum wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira akwai fusakan da za su tashi ainin gobe alkiyama suna sheki suna kelkeli suna walwala suna nishadi suna jin dadi saboda me ila rabbiha nadhira saboda sun ga ubangijin su mai girma daukaka to yanzu wanda yake cikin wannan ni'imar sai ubangiji mai girma daukaka yace kaman huwa khalidun finna zaka hada shi da wanda za a dawamar da shi a cikin wutar jahannama wasu quma an hamiman kuma za a sayar da su ruwa wanda yake tafashashshen ruwa ruwan zafi a gidan aljanna faqatta am'ahum wanda da sun shashi zai karkatsa ƴaƴan hanjin cikin su wannan rayuwar ta aljanna zaka kwatanta ta da rayuwar wuta wanda za a sayar da dan adam tafasashshen ruwa kuma idan suka tashi shan sa irin shan raƙumi suke masa waye ta ganin yanda raƙumi yake shan ruwa in yana jin ishin ruwa fasharibuhu alaihi min alhamim fasharibuna shurbal him wato za su shashi irin shan raƙumi wanda yake tsananin jin ishin ruwa idan raƙumi yana tsananin jin ƙishin ruwa ya je bakin kogi kafa kansa yake sai awa ɗaya yana sha bai dago ba ba numfasawa to haka su ma za su sha wato ba wai iya ruwan da zafin sa bane azabar hatta yanda za su sha ruwan ita ma azaba ce mai zaman kanta Allah ta'ala ka kare mu abinda muka fara daidai Allah ta'ala ka ba mu lada wanda muka yi kuskure ko tutubin harshe ubangiji ta'ala ka yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in za mu dan tafi hutu na tsawon wata guda insha Allah ta'ala za mu dauki sati hudu bi mu karatu ba in Allah ya da sati na biyar mai zuwa zai kama kamar in zan iya tuna 16 ga watan January kenan za mu dawo karatu insha Allah saboda ina da tafiya kasar Saudiya a gabana muna fata Allah ya kai mu lafiya da mu lafiya wa assalamu alaikum wa rahmatullah kashi mahaifin sa ya rasu muna roƙon Allah ya ji kansa da rahma Allah ya gafarta masa kurakuransa Allah ya bashi aljannar firdausi madaukakiya ubangiji ta'ala ya yafe masa zunubansa Allah ya baku hakuri Allah ya baku hakuri muna muku ta'aziyya kwarai da gaske Allah ya bashi aljannar firdausi madaukakiya